أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الأمة الجمعية الهداية بركة مدى جمعة بركة مدى ديدي ومغلوكتي منشي قود ومغير على الأمة الجمعية فركودي جيس ومصمم ذوى غمال ومغى جمعية اللا يساكى مدوكا قد الحي masu karantar da mu masu ansa tambayoyin mu ba mu da abin da zamu gaya muku fashi Allah ya saka muku da irin hidiman da kuke yi da al'umma daga farko dai malaman mu malama Zulfa kusa Ghana Allah ya saka miki da alkhairi haka muna gaida malama Sauda daga Ghana Allah ya saka miki da alkhairi malama Fatima ga gaisuwar mu Allah ya saka miki da alkhairi malama Bilkisu daga Nigeria muna gaisuwa Allah ya saka miki da alkhairi da sauran malumma da suka yi tafiya da mu a cikin wangan dandali Allah ya saka mu dukan su da alkhairi masu ansa tambaye mu malamin mu malam Habibullahi Kulbali da kafa Italy muna gaisuwa malam Abdulsamad daga kasar Ghana muna gaisuwa Allah ya saka muku da alkhairi malam Hafiz daga Nigeria Allah ya saka da alkhairi malam muna gaisuwa Allah ya biya ku da alkhairi da aikin ganda kuke yi da al'umma al'umman jami'a zamu doki wanga dama kuma haka muhimma shugabannin wanga jami'a mu gaida su da irin kokarin da suke yi da wayanda suke kula muna da yanda yau da kullum za ta gudanar da lamura cikin wanga jami'a Allah ya saka musu da alkhairi wakilanmu aka sace daban-daban Allah ya saka ma dukan ku da alkhairi da haka zamu doki wanga dama kuma muhimma Ummu Muhammad ta sallame mu ta yi tafiya ba don komai ba fashe yariyarta da ba ta da lafiya ta je neman waraka a wata kasa daban muna fata ta samu lafiya kuma Allah ya sa a dace hasina Allah ya ba ta lafiya Ummu Muhammad muna gaisuwa da kokarin da kika yi da mu a cikin wanga jami'a ba za mu manta da ki ba a cikin addu'o'in mu insha Allah Allah ya sa a dace Allah ya dawo da ku ta zamanta yariyan ta waraka insha Allah bayan wannan labarin mu na farko al'umman jami'a shine sanin ku cewa jami'a ce wanda yake kuna da group su na daya da na biyu har da na saura idan muka je wayan su bangarori ma akan samu group daya bangaren maza ana samu daga farko group na daya har goma sha biyu a wani group kuma daga na daya har shida da na bakwai to wayannan group duka mun yi su ne saboda wasaku a da can yana dokani mutane 250 sanadiyan haka idan group guda ya cika sha bude mun ya cika sha bude da haka muka samu akan samu group daya daya har goma sha biyu har goma sha to alhamdulillah yanzu WhatsApp ya bada dama ana iya hada adadin mutanen da ake so ma baya da iyaka to da haka an dace cewa insha Allah wayannan group sun da da muka kakkasa su zamu yi mu hada su a guri guda to kenan insha Allah daga gobe za a so ma aikin wannan group na daya da na biyu za a hada su wuri guda wurin karatun Qur'ani insha Allah haka kuma wurin tambayoyi wurin da yake da na farko ya cika muka bude na safi wayannan kuma an hada su insha Allah da iko Allah wannan shine labarin mu na farko da zamu ba da jama'a nan zuwa kwanaki kadan za ku gan cewa kaman an hada group su duka bi iznillah to bayan haduwan ya kasantu insha Allah akwai labari cewa kafin mu je hutu Ramadan insha Allah za yi hafla ga wayanda suka kare kawaidi Allah ya gwada muna wannan rana insha Allah an zo a gaya muna wannan rana ce za yi wannan hafla insha Allah to bayan haka al'umman jami'a muna gaisuwa insha Allah da irin kokarin da kuke yi a cikin wannan jami'a da haka ga labari na cewa azumi yana kusowa jami'a ce wanda yake ta saba ta nadina iftar ga mutane da yawa wayanda muke shiga kauyuka muna musulutar da su wancan azumi kuma shekara mun iftar a kasar Najeriya a daji kenan ko
To wanga shekara muna fata mu iya mu kai iftarin mu kuma a wuri. Da haka jama'a ana bukatar taimakonku. Allah ya sa ku iya ku taimaka. Da haka duk wanda zai taimaka na iftar yanda muka saba turo kudaden mu akan akauntun muna iya mu yi shi haka insha Allah, amma shi da iftar ai magana cewa kaman kudi kaza na iftar ni kudi kaza taimako ne na malumma ko kuwa kudi kaza nan ake son a sashi. Allah ya saka ma dukan ku da alheri insha Allah. Bayan haka shine labarin da ke bin shine ayyukan da jam'iyya ke yi. Za ku ga cewa kuma halwa yau muna cikin gine-gine na rijiyoyi da masallatu da sauransu insha Allah. Jam'iyya yana kai da kuma gidan nan na marayu. Allah ya sa mu iya mu kare shi ma bi iznillah. Muna gaida al'umman jam'iyya da kokarin da kuke yi cikin wanga jam'iyya, hasatan masu taimaka ma malumma. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku wuraren da kuke fitara. Allah ya mayar muku da dubbansa. Wakilanmu suna nan a kasashe daban-daban, wanda suke ba da kudadensu a wurin Hajji Halima. Insha Allah muna samun labari. Allah ya saka ma dukan ku da alkhairi wurin da kuke fitar, kuma Allah ya mayar muku da mafi haka. Masu bada a wurin Ummu Yunus kuma muna samun labari. Masu bada a wurin Hajji Zainab Maryam daga Jidda muna samun labari. Allah ya saka muku da alkhairi. Masu turo muna kudade cikin konto, Allah ya biya ku. Muna gani kuma mun yaba, Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'a, jam'iyyar tana bukatar taimakonku, hasatan taimakon malumma. Kada ku gaji insha Allah. Kuma ana kiranku da iftarin Ramadanin gan da ke zuwa. Kowa ya yi kokari, ko da cikin shekarar da baka bada wata taimako na wata harka ba, ya zamanta kin kasa kudinka a cikin ciyarwar ga na Ramadan insha Allah. Kamar yadda muka saba, mukan raba iftarin na a kasashe daban-daban bi idinillah. Wayannan su ne labarinmu na wanga safiyar Juma'a. Allah madaukakin sarki ya gwada mana sabo. Jama'a muna gaisuwa. Farkon labarin mu shine hadin group sun na jam'iyya insha Allah. Daga nan zuwa kwanaki kadan za ku ga cewa group sun duka ya hado a wuri guda insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.